Girl, I want you. Get right, me badging up. Girl, I want you. Oh, you're dancing like Sikiratu. Lafiya, tashi dan ubanka. Tashi mana dan ubanka. Kai. Wannan yaron dan ubanka kai ba samani bane? Ba samani bane dan gurin Alhaji Tanko mai dabbobi? Shine malam. Yanzu dan ubanka samani kai ma haka ka biya ƴan iskan unguwan nan ka lalace? Kana yawo da irin wa'annan kaya ƴan digil a jikinka dan ubanka dalekin ka waje? Mutuncin ka ne wannan dan ubanka? To wallahi sai in je in nemi Alhaji Sammanin mu yi magana da shi dan ubanka. Yara kun lalace a sa ku makaranta allo ba za ku ba dan ubanku kun yi so ku kiyaye cikin unguwa. To za ka ci ubanka wallahi. Shige da Allah ka take bani guri sakaran banza sakaran muhi. Sakarkin banza sakarkin muhi To kin ga tsautsayi bai da lokaci bare a daga ranarsa. Kowa ya san shirin gobe babu daɗi ya darsa ya fasa. Ka na farga ba ta riga da ta kawo da jin abin busa. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai. Wannan naga kamar Salihu ko? Inna lillahi wa kai ma yanzu Salihu ka bi iskancin yaran unguwan nan haka ka lalace. Kai ma yanzu hada kai yaro ka hito gidan tarbiya amma yanzu ka dawo ka samu guri ka lalace. Saboda iskanci ko? Inna lillahi wa ku kalli dan musulmi yana yawo da kare a hannu. Yanzu kai dan Allah wannan tarbiyyar kake. Wannan abun ya kai ga hada mu ma ake zuwa wajen mutu wallahi malam zami farda ko wallahi. To dan ubanka magana aka gaya mun nan ubanka nan har ya mutu zaman lafiya muke da shi. Amma yanzu ya zo bayan bayan shi ya lalace. Kai kuma dan ubanka Allahu akbar. Wannan abun har ta kai ga wa'azi. Sakare to shikenan dan ubanku kuje in dai duniya ce kuje. Kamu uku zan buga wallahi. Ku je ta ku da Allah ku. Ku je ku.